baki. Wani alfadari na shirin ya karjaki. Wani kaya amala shi ke ja in ka daura wa aure jajaja. Kutiru za a fara jayin ja. Bakar mujiya da yar kaja bana dokwai arewa sai baba. Gishiri ba sa an kunu ne ba. Shi ma ja na raba za ya musa ba. Na ga kyan wata na ganin kosai amma za mu ba ta tattasai. Alakai mu lokaci ta dalla sai bana kafadar ku za ta daura sai kun tabo ba ku shirya ba. Kai ma baba zumbure baki. Yau ga saniya ina jirki. Baba na rawar dari hada kaki gami da dan tari. Na gaishe kamar idan fari. Girma ya na gaishe tun da wuri amma bai hana shi buri ba. Mu ba za mu zaɓi ɗan makaho ba. Ban yarda na gane ja da kore ba. A tikun kawai a tikun tsayi.